wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To har ila kuna tare da Abdulrashid Muhammad Talamis, Director na Talamis Learning and Information Center kenan da ke nan garin Kano. Yawwa. To a yau za mu ɗora da akan episode 4 wato darasin da muke yi jerin darasin mu kashi na 4. Yawwa. Inda za mu duba akan 20 ways to say thank you. 20 ways to say thank you. Wato hanyoyi guda 20 wanda za ka yi godiya. Yawwa, sanin kanku ne a ko da yaushe akan samu wasu al'amura da mutum zai godiya sakamakon wani alheri ko wani abu da aka taimake ka da shi ka ji daɗi sai kai godiya. Wannan a ko da yaushe dan adam ko abubuwa sukan faru wannan mutum dole sai ya yi godiya. Don haka za mu fara duba akan hanyoyin da za ka yi godiya. Yawwa, don't say thank you. Don't say thank you. Kada ka ce thank you. Wannan thank you da ake cewa kada ka ce, akwai hanyoyi da yawa da zaka ce wanda turancin zai fi hawa daidai, zai fi dacewa da yadda turawa suke yi dan wato ai koyi da su ko dan a iya yaran su. To haka sai ka go nan hanyoyi guda 20 da na kawo wayanda zai sa ka iya turanci kamar bature. Yauwa, wannan kenan. To ga hanyoyin kamar haka. To na farko muna da hanyar da ake cewa thanks. Thank you ne aka takaita shi, aka takaita thank you na gode, wato bi ma'ana thank you na gode a takaita shi a ce kawai thanks kawai in short kenan. Misali wannan thanks ana amfani da shi kamar abokai ne haka ko kawaye, wato in informal situations, wato a yanayi na ba na hukumance ba kenan, yanayi na tsari a lokacin da kai tare da abokai ko kuma kawaye ne ko kuma misali yan gida kenan, family kenan, duka za ka yi amfani da wannan. An ɗan taimake ka ne amma wani abu haka, an ɗan kuma wani abu ne kuma an baka wani abu sai kawai ka ce thanks. To na ɗaya kenan. Sai na biyu muna da thank you so much. Wato na gode sosai. Yawwa, da abin da aka ƙara so, misali ana ƙara so wajen mai karfafa abu wato sosai haka. Yawwa, thank you so much. Na gode sosai. Yawwa, sai na uku shi ma thank you very much. Shi ma yana nufin na gode sosai, daidai yake da ka ce thank you so much ko thank you very much, daidai suke, suna nufin na gode sosai. To na hudu muna da thank you for everything. Wato misali na gode da kai mun komai da komai haka. Misali wani abu da aka taimake ka da shi wanda ya sa ka ji daɗi, to kana iya cewa kawai thank you for everything. Yawwa, to wannan kenan. Sai kuma na biyar muna da thanks a lot. To amma tura sai da sun ce thanks a lot saboda wani sirri wajen pronunciation, wato furta kalma wanda za ku koya da mu a darussa na nan gaba ba. Za mu koya muku sirrin furta kalma. Yawwa, to thanks a lot shi ma yana nufin na gode sosai. Thanks a lot yana nufin na gode sosai. To sai shi da shi ma thanks a ton. Aka ce ton, ita asalin kalmar tana nufin wani adadi ne. Yawwa, abu ne haka da yawa, ton na ga dubu kenan, da dubu haka. To thanks a ton wato godiya kamar ton wajen dubu. To haka abin yake. Thanks a ton, godiya shi ma da yawa yake nufi, godiya da yawa. Sannan muna da na bakwai shi kuma thanks a bunch. Yawwa, amma abu ne haka an taimake ka. Misali mai goma gobe na haka an maka mai goma ka thanks a bunch. Yawwa, duk za su. To thanks a bunch shi ma godiya da yawa, bunch haka. Misali ana kiran mukullai haka, yan mukullaye haka ana kiran su bunch of keys. To ai haka suke da yawa haka. To so thanks a bunch shi ma godiya da yawa. Thanks a bunch godiya da yawa. To sai kuma ta muna da thanks a million.
thanks a million bature sai ce thanks a million wato miliyoyin gaisuwa, miliyoyin godiya, miliyoyin godiya, thanks a million, miliyoyin godiya, thanks a million, miliyoyin godiya. To shi ma haka ne ka ji daɗi, abu ne aka yi ma ka ji daɗi sosai, da haka sai ka iya cewa miliyoyin godiya, na gode sosai, miliyoyi da yawa kenan. Kamar muna amfani wani lokacin ba wasu hausawa muna amfani da misali a ce dubunnan gaisuwa ce muke so mu yi ta da yawa sai mu ce dubunnan gaisuwa da karaba abun mutum ya ji daɗi. To su kuma kana iya cewa miliyoyin godiya, amma abu sai ko ka ce thanks a million. To na tara kuma muna da you are too kind. Kana da mutunci sosai ko kina da mutunci sosai. Kun san you yana da me kai ko ke ko ba ka ba yadda nake cewa turanci fuska bai gare shi yawanci wasu kalmomin suna nufin mace kuma ya mai ba da ma'anar namiji duka. To you are so kind ana nufin mai kirki, mai mutunci. To you are so kind. Ka dan taimakin da wani abu ne ko kuma na buƙaci wani abu ne mutum ya bani ko kuma kawai irin surprise gift wato kyauta da baka san da ita ba kawai albaka. Yauwa kana iya cewa me you are too kind. Kana matukar mutunci. Yau ka ji daɗi. You are too kind. Na goma muna da me you saved my day. Wato misali ka ceci rana ta kuma ka taimaki rana ta. Yauwa sakamakon abin da kai mun a ranar yau misali na ji daɗi daga cewa you saved my day. Ka na 11 muna da you have my gratitude. Wato misali ka samu godiya ta ko kuma ne maka godiya yana da maka kenan wato na gode. Yauwa you have my gratitude shi ma wani yana nufin misali godiya. Yauwa to sai na 12 muna da I can't thank you enough. Wato godiya ma zan yi maka godiya ba sakamakon abin da kai mun abu ne haka wanda ka ba ni mamaki, kai mun abu wanda na ji daɗin ma yayi yawa. To kana iya cewa I can't thank you enough. Wato godiya ma ta yi kaɗan ma zan maka wato abin ma dai ba godiya kenan. Yauwa shi yana nufin kenan I can't thank you enough. Na 13 muna da I don't know how to thank you. Duk da ya suke tafiya tsaye da I can't thank you enough. Wato wani godiya da kai misali abin ya baka mamaki ne abin da aka yi maka godiya da za ka yi. Abin da zan ce kawai dai ya yi yawa an maka abu da baka tunanin za a yi maka ba. Yau misali ko fitar da baka san za a yi maka ba. Da ta baka mamaki maybe abin da ta amfani rayuwarka. Da haka kana yin cewa I don't know how to thank you. Wato kai baka san ma yadda za ka yi godiya ba, baka san ma yanayin adadin godiya da za ka yi kenan. Misali kenan. To sai kuma na 14 muna da I can't express my appreciation. Shi ma ban san yadda zan bayyana maka yadda na ji daɗi ba. Yauwa ban san ma da bayyana maka yadda na ji daɗi ba. Tsabar jin daɗi ya yawa abin da kai mun kenan ko abin da aka yi mun. Yauwa ɗaban mutum an masa abu ya ji daɗi, jin daɗin ya yawa ya kan iya cewa I can't express my appreciation. Ban ma san yadda zan ba ma zan iya nuna maka yadda na ji daɗi ba kenan. Yauwa sai na 15 muna da I really appreciate it. Wato na ji daɗi sosai, na ji daɗin abin da kai mun, na ji daɗin abin shine I really appreciate it. Wato na ji daɗin abin da kai mun, I really appreciate it. Na ji daɗin abin da kai mun. To sai na 16 muna da I truly appreciate you. Wato me na ji daɗin abin da kai mun, shine I truly appreciate you. Na ji daɗin abin da kai mun. To sai na 17 muna da I owe you ko a ce I owe you one. Aka ce ko kuma na rike maka wani abu. I owe you one wato abin da kai mun ya zan saka maka. Shine misali I owe you ko a ce I owe you one. Yauwa wato abin da kai mun ma zan saka maka, zan maka irin sa.
yawa abin da kai wani alheri ma zan maka. I owe you one. To na 18 muna da I am grateful yawa na shi ma na gode ina nufin na gode. I'm grateful, na gode. Sometimes ana iya cewa wani lokaci ana iya cewa I'm grateful for everything, yawa na gode ga duk abin da kai mun misali, yawa to I am grateful, yawa ana iya ƙara wani lokaci a ƙara very ana I am very grateful, wato na ji daɗi sosai, na gode sosai abin da kai mun, I am very grateful. To na 19 muna da all I can say is thanks. Abin kawai da zan iya cewa shine na gode, amma abu na ji daɗi. Abin kawai da zan iya cewa shine na gode. All I can say is thanks. Abin kawai da zan iya cewa shine na gode. Na 20 na ƙarshe muna da me? Words can't describe how thankful I am. Words can't describe how thankful I am. Words can't describe how thankful I am. Wato kalmomi ba su iya fayyace yadda na ce godiya ba. Yadda na godiya ta kalmomi sun yi kaɗa su fayyace godiya ta da na yi akan abin da aka yi kenan. Shine words can't describe how thankful I am. Words can't describe how thankful I am. Wato kalmomi sun yi kaɗan ba za su iya fayyace yanayin godiya da nake maka ba misali akan abin da aka yi. To wannan shine ƙarshen darasin mu na kenan 20 ways to say thank you, hanyoyi 20 da aka yi godiya, ko kuma in ce muku don't say thank you, kada ka ce na gode, ga abubuwan da ya kamata a ce ku ce. Wannan sai ku biyo mu a darasi na gaba wanda za mu duba cewa kai idan ma godiya me za ka ci. Yau misali me za ka ce, ya za ka ce, muna da hanyoyi da dama da an mara godiya a cikin thank you yadda za ka amsa godiya kenan. Yawa muna kiransa accepting thanks, yadda za ka karɓi godiya, yadda za ka karɓi godiya an gode maka, yadda za ka amsa don maka baiwa da mutum. To su za mu duba a nan gaba. To kada a manta da subscribe da na ce a yi. Subscribe shine wato a kasance a danna wannan jan subscribe wanda aka rubuta a ƙasar bidiyon mu kenan na koyon turanci, ja a danna shi ya baki. Ga wayanda ba su yi ba kenan, wayanda suka yi za su gana su ya baki, duk bidiyon da muka saka za su same shi kai tsaye kenan. Idan aka danna subscribe din nan akwai kararrawa a gefe ita ba a danna ta. To ina godiya, ina mika dimbin godiya ga masoyan mu wanda suke tare da mu, suke bibiyan bidiyon mu, suna turo mana dimbin sakonni na gaisuwa da godiya yadda suke jin daɗi, mu haka muke jin daɗi. Muna alfahari da ku a koda yaushe. Mun gode ku kasance tare da mu, sai mun haɗu a darasi na gaba.